Tare kaya ya Allah da kama girma da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah, tare kaya ya Allah, tare kaya ya Allah da kama girma. Yara ku taso mu gaisa, yara ku taso mu gaisa da turan giwa da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah, yara ku taso mu gaisa, yara ku taso mu gaisa da turan giwa da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah da kama girma da himma. Sai na zo garin fashe, sai na zo garin fashe, sai na zo garin fashe, sai na zo garin fashe. Ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah da kama girma. Yara ku taso mu gaisa, yara ku taso mu gaisa, yara ku taso mu gaisa. Tare kaya ya Allah, gwarza da gwarza ya haya, amma madaukin bansa da himma. Gwarza da gwarza ya haya, gwarza da gwarza ya haya, amma madaukin bansa da himma. Ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah da dama girma da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah, Allah ya baka sa'a, Allah ya baka sa'a da kama girma. Allah ya baka sa'a, Allah ya baka sa'a da kama da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah da dama girma da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah da dama girma da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah, Alhaji yaki a daukuna, ko da lokacin ana yaki don mutum bai zuwa. Alhaji a daukuna, ko da lokacin ana yaki don mutum bai zuwa. Ko da lokacin ana yaki, ko da lokacin ana yaki don mutum bai zuwa. Don kura da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah da dama girma da himma ya tashi ko da wuri. Mustapha na jawar kwasha da shi ba shi, kwasha da shi ba shi. Kogarma Mustapha na jawar kwasha da shi ba shi. Daɗi na da girma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah ta dama girma da himma. Sai ka yi godiya ga Allah sarki Ubangiji dubai. Hannu ga tashi wannan. Allah ya kai yayo ma. Kaya kaya ya kaga da gurbe. Yanzu kai ne na aiki na farko. Kaya kaya ya kaga da kaya kaya ya kaga da burni. Yanzu kai ne na aiki na farko da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah da sai ka yi godiya ga Allah sarki Ubangiji dogaiwa da Allah ya kai yayo ma. Kaya kaya ya kaga da burni. Yanzu kai ne na aiki na farko da himma. Kaya kaya ya kaga da kaya kaya ya kaga da burni. Yanzu kai ne na aiki na farko da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah da dama girma da himma ya tashi ko da wuri. Yaro bare izgilin takarar da giwa. Yaro bare izgilin takarar. Yaro bare izgilin takarar da giwa da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah da dama girma da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Tare kaya ya Allah. Alhaji ranar da ya sarauta ya san kaya yi bacci kai sai faɗin sa kai sai mun zo mu gaisa da turanci. Ashe da wata haihuwa na rage bakiwa. Matasa su ma suna faɗi sai mun zo mu gaisa da turanci. Ashe wata haihuwa na rage wata haihuwa na ashe ne wata haihuwa na rage bakiwa. Ko da wuri malamai suna faɗi sai mun zo mu gaisa da turan giwa. Ashe da wata haihuwa na da giwa giwa da himma ya tashi ko da wuri ba za mu ba. Mun tare kaya ya Allah da dama girma da himma. Wasu manya suna gaba ne, wasu manya suna baya ne.
wasu manya suna gaba ne, wasu manya suna baya, wasu manya suna wasu manya suna baya ne, da himma ya tashi ko da wuri ba jama ba. Manta da kaya ya Allah da dama girma da himma ya tashi ko da wuri. Alhaji yaƙi a dokuna, ko da lokacin ana yaƙi don mutum bai alhaji yaƙi abin kuna. ko da lokacin ana yaƙi don mutum bai zuwa dan kura da himma. Gurmawa da sun kasar iyaka cikin garin mu lokacin jiko don sun zo da daddare yan dare da ranar na kowa an mutum bai zuwa dan kura da himma. Kowa a mutum bai zuwa. Kowa an mutum bai zuwa dan kura da himma ya tashi ko da wuri ba jama ba. Mun tare kaya ya Allah da dama girma da himma ya tashi ko da wuri. Ayo baya da kari. Ayo bai ya da kari. Ayo baya da kari. Ayo bai ya da kari. Ana rama ba da himma ya tashi ko da wuri. Tafar auta abin da ya yi mana ya yi kokari. Kowa ba mu dan san. Ya wani auta Abin da ya yi mana ya yi kokari. Kowa ba mu dan san kana. kowa ba mu da sankana. Kowa ba mu dan san kana ya bai da himma. Yaren kaya yana gode ya yi kokari. Kowa ba mu dan san kana ya bai da himma. Ya da kaya Na ya gode gode ya yi kokari. Kowa ba mu dan san kana ya bai da himma. ya wani na ya gode. Kowa ba mu dan san kana ya bai da himma. Hajiya ta ya kokari. Kowa ba mu dan san kana ya bai. Ko da wuri. Ayo baya da kari. Ayo bai ya da kari. Malam baya da kari. Ayo bai ya da kari. Ana awa ma ba. Ko da wuri ba jama. Mun tare kaya ya Allah. Ko garma Mustapha na jawar kwaja da shi ba a ce. Kowa ja da shi